Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. To yau za mu yi bayani akan yanda ake jima'i, yanda za ku yi jima'i, namiji zai yi jima'i da matarsa, mata ma haka. To da farko dai ke mace ya kasance idan kin tabbatar da ke da mijinki za ku yi mu'amalar aure, to ya tabbata kin zo kin riga shi kwanciya, kin buɗe ƙafafunki, kin ɗaga su sama ta yanda yana gani zai ji sha'awarki. Sa'annan ki gwale ƙafafun naki yanda dai za ki buɗe ƙafafunki, ki ɗaga su sama sai ki buɗe su, ki gwale su, ki jingina su da bango. Da zarar mijinki ya shigo, shi kuma yana ganin wannan kwanciyar da kika yi, to zai zo tsakankanin ƙafafunki ne. Yana zuwa zai durƙusa ya fara shafa jikinki, to ba zai tsaya ko ina ba, zai zo ya kwanta a kan ƙirjinki ya fara tsotsar miki nono. Yana fara tsotsar miki nonon nan a hankali, a hankali za ki fara jin daɗi ya fara shigarki. To daga nan fa 'yar uwa kar ki wai tsaya, ki fara ɗan nishi cikin ƙwarewa da kisa da jan hankalinsa, alamun cewar kina jin daɗin wannan sha miki nonon da yake yi. Kai kuma magidanci, mai gida, za ka fara sha mata nonon nan cikin ƙwarewa, kana lasa, kana zagaye kan nonon nan nata da harshenka, tare da tsotsar nonon sosai. Hannunka ɗaya yana matse nonon a hankali, ɗaya kuma hannun kana matsa mata nonon cikin da ɗan yatsanka, kana murza kan nonon nata. A nan za ka ga matarka tana nishi, tana gantsarewa, tana daɗa gantsaro maka ƙirjinta. Nan za ka ji tana kiran wash, tana yi maka dai numfarfashi, alamun fa abin da kake mata yana mata daɗi sosai. Wata ma ba za ta iya daurewa ba, za ta iya ce maka wallahi kana da daɗi, daɗinka ya yi yawa, gaskiya kana yi min abin da nake so, wayyo. A nan za ka ji ta ce ka sa min borarka, ka sa min hakan nan, don Allah ka daina ja min rai. Wata ba za ma ta iya tsayawa ba, sai dai ta buɗe cinyoyinta, ta kamo borarka, za ta yi yunƙurin sawa a ciki. Daga nan kar ka bari ta sa da kanka, ka sa mata da kanka, ka goga mata borarka a cinyoyinta. Daga nan kuma sai ka wuce da ita cikin hedikwata, cikin farjinta kenan. Nan za ka ga tiriri-cewa, za ka ji ta ce wayyo, ta sakan maka ƙara. Daga nan sai ka fara tura mata borarka a hankali, sai dai ka ji ta shige silif. Daga nan za ta shiga cikin gindin nata gaba ɗaya. A nan za ka ji yanda matarka za ka ji ruwan ni'imarta, saboda ta riga ta gama jigewa gaba ɗaya. Za ka ji kawai ka waɗa ne cikin farjinta, ka lime, ka nutse. To a nan fa sai ka fara linƙaya, kana kaiwa kana kawowa. Tun kana yi mata a hankali, kana yi kana mata a hankali har ka fara yi da sauri da sauri. A nan za ka ga ta ƙara tiriri-ce maka, tana cewa kai mata da ƙarfi, kai mata da ƙarfi. A nan za ka ji ihun daɗi idan ta kusa kawowa. Daga nan wannan caccakar da kake mata, kar ka saki nonuwanta, ka kuma mai da bakinka kan nononta, kana tsotsar nono kana caka mata. Wayyo, a nan za ka ga tsantsar daɗi. A nan za ka ji ta fara yi maka ihun za ta kawo. Za ka ji tana yi maka ihu na gata nan za ta kawo, ka ci gaba, zan kawo, ka ci gaba. A nan tana kawowa, to za ka ji
jikinta ya yi lakwas to kai ma daga nan ka ci gaba da yi mata. Daga nan kai ma sai ka fara yunƙurin kawowa. Daga wannan cikawar da kake yi za ka ji ruwa ya fito maka, ruwan maniyyanka ya kwarare mata farjinta. A nan za ku ga yadda za ku jiƙa kan gadonku, za ku jiƙa gado. To daga nan idan har kuna da ƙara mararin wani style ɗin za ku ƙara canza wani style ɗin. Amma kafin nan ku je ku fara yin wanka, ku jiƙa jikinku. Wannan ruwan da kuka sa shi zai ƙara ba ku ƙarfi wajen ƙara gamsar da junanku. Allah ya datar da mu.